Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwana Kryptonians, barkanmu da warhaka. Yawwa, to akwai wani abu a MetaMask kaman ajin network na Sidra da ake yi a MetaMask ko Bitget ko Trust Wallet ko Solpair. To wanda yawanci na MetaMask ya fi wahala ajin network ɗin. Wanda za a yi sai ga sometimes wani ma sai ga ya ta dawo da shi baya, to a rasa yadda za a yi. To ga hanya mai sauƙi nan da za mu bi gurin mu ajin network ɗinmu a kan MetaMask ba tare da mun hau kan MetaMask ɗin ba. Tashin farko shi ne za ka je kan MetaMask ɗinka. Already dama duk wanda yake amfani da wallet ya san cewa ana copy wallet a paper ne, ko kai saving ɗin shi a kan wayanka ko kan Gmail wanda dai ya zamana da cewa ka rubuta shi. To za ka je ka ɗauko shi ka yi copy ɗin shi, copy ɗin passphrase ɗinka. Ya zamana already ka yi copy ɗin shi. To sai ka je kan Play Store. Let's assume Play Store. In ka zo kan Play Store za ka bari ya buɗe mu gani. Yawwa ga ma kan Play Store sai mu yi searching na Safeal. Kun gan shi ya fito ko? To in muka taɓa shi already ni ina da shi a kan wayana. To ku da ba ku da shi sai ku yi installing. Bayan kun yi installing sai ka buɗe shi. To bara in hau Safeal ɗina ku gan. Yawwa ni na ɓoye shi a nan. To ga Safeal ɗina. To kun ga in na taɓa shi zai fito muku kamar haka. Zai ce muku create new wallet in za ku yi creating sabo ne. Yanzu to mu da za mu yi ajin na MetaMask ɗinmu ne da kan Safeal ɗinmu, sai mu zo mu taɓa add existing wallet. Haka. To sai ka yi creating password guda 6. Bayan ka riƙe creating password guda 6 nan in kana so ka sa thumbprint sai ka sa, in ba ka so sai ka yi skip. Yawwa. To nan sai suka ce import wallet. To already ka je ka yi copy na passphrase ɗinka na MetaMask ɗin. To sai ka zo sai ka yi pasting. To bari zan yi pasting nawa, bari in tsayar da bidiyon in na yi pasting ɗin sai in dawo da shi. Yawwa, to masha Allah kun ga na yi pasting na passphrase ɗina na MetaMask. To zai kawo muku kamar haka. Sai ku yi next, ku yi next, ku yi next. Kun ga yanzu to wannan shi ne wallet ɗina na MetaMask amma kun gan shi a kan PayPal, a kan Safeal Amin yawa. To kun ga dai dama ban da komai a ciki. To yanzu ya za mu yi ajin network na Sidra. Ya za mu yi ajin na network na Sidra a kan MetaMask wanda mun riga mun kawo shi kan Safeal. To ku biyo ni a bidiyo na gaba insha Allahu zan nuna mana yadda za mu yi. Na gode. Wanda ya kalla ya ji daɗi don Allah ya danna mun subscribe da like. Ina godiya. Ni ne naku har kullum Abdurrahman Muhammad Karami, ABTV.